haba mai gida dan Allah yanzu haka zaka tafi ka banni ko tunani na ma baka yin halin da zan shiga gashi duk shanayen babu su. To wani hali zaki shiga? A sai alheri ko? Ha? Da jamana da tafiya na menene bambanci? Zan tafi bunni in camo mana kuɗi neman arziki. Menene ina jauna? Aini yanzu tsoro na ma da tashin hankali na duk ka siyar da kiwukan da shanayen gaba ɗaya ka tattara ka siyar ka a zo ai bawan ba kanin. Ka in tayar. To da yaro da ke lallafe shi ake yi wa wayo. Ni da haƙora na guda 30 rakiya wallahi babu wanda je mun wayo. Babu wanda je mun wayo. Kai in fa mai gida ka san fa ba wanda ya kai yan birni iya wayo da damfara fa. To ni ba za su yi min wayo ba. Ba za su yi min wayo ba. Ba za su min wayo ba. Ke ni fa tafiya ba faci. Jan tafi birni neman arziki. Shiga ki ɗauko min jakata. Shiga ki ɗauko min jakata an kama hanya lokaci yana yi ba ni da lokaci maka. Rakiya. Rakiya ta ci mana. Yanzu ana talauci ya kashe ni. Dan je ne in buɗe sana'o'i na masu kyau. In camo mana kuɗaɗe masu yawa. Kin ci ba mun kuɗin gaba ɗin? Suna ƙasa din na sassaka. Dukin ciya musu ko? Ƙasa ma na saka su. Masha Allah. Ce sa nake canki. To jona mana. Addu'a za ki dinga yi min rakiya. Allah ya kawo kuɗi. Saboda ni fatin da na kwanta na yi mafarki na yi kudi. To wallahi tun da na yi mafarki sai na yi kudi to sai na yi kudi. Ce sa na ce da kaya na gaba ɗaya na canuna. Zan tafi wani neman kuɗi. In dawo in kiyaye miki abubuwa. Ke ma kin ga kin mota da tatsan nono ko? Addu'a zaki ki ɗan yi dariya mana rakiya. Ɗan yi dariya. Allah ya miki albarka. Ai ta addu'a. Ji Allah kuɗi zai samu. Allah ya miki albarka. Na baki lafiya. Wayo Allah! Wayo Allah! Me a ciki? Ba za ka yi magana ba? Kudi. Wallahi kudi ne wallahi kudi ne. Sato su ne ko? Kudi ne an ka sha ba mu za mu je kasuwanci za mu. Barawo ne kai. Kudin mu ne fa. Ba za ka faɗi gaskiya ba. Zan yanke fa wallahi. Ina ka samu wannan kudin? Faɗi gaskiya koya. Ba za ka yi magana ba. Yawwa, alamiyatin da 'yan sanda halawa.
wallahi sun shashe mamu wallahi sun shashe mamu ka gan su nan sun kwace mamu wai me yake faruwa ne wannan barayi ne sun kwashe mamu barayi ne dai dai down barayi ne kasuna wallahi kariya yake mana wallahi yake mana ba shi kaɗan tun da mun gan ku ofisa wallahi shi kenan sun sace mamu kuɗi mun kaso mun kaso da cananmu muna cikin mota sun kai mana sata wallahi ranka ya daɗe kana ji na ko Allah shine ɗaya ranka ya daɗe wallahi ni kawaidi nake sarowa ranka ya daɗe in ga ma gaskiya to tsoron ka zan ji to Allah ƴan mata ba ku ga sun sace mamu kuɗi ba ai tun da wannan ya shigo ba mu yarda ma da shi Sajo yes so a danyi to kai yanzu magana guda daya wa sa ma kudin tsoron Allah matan mu ne ta samu wallahi ramana ita waya sa an sufuri kowa da kowa Allah to ce kar mu je bumunina akwai barayi na kiji Alo Adda? Na'am mai gida. Wallahi mun haɗu da bala'i kai kam. Kamar kusa da masu ɗamara. Handa in wani masu ɗamara. Lafiya? Yawwa! To Allah ba mun sai da kuɗaɗenmu mun sai mai ƙaho ba. Mun sai da su za mu tafi birni sana'a ba. To an kwashe mamu kuɗi. Shine aka ce mu kira ki don a tabbatar. Ba ke kika samun kuɗi a jaka ba miliyan 2. Wannan kuɗi ya za a yi na sa ma kuɗi ni ma hukaciya ce. Ka siyar da shanaye mutum iyaye da kakanni da gonaki in sa maka ban sa ba. Ba ki saka mamu kuɗi a jaka ba? Ban sa ba. Ina kika kai su?